Gwamnan Sokoto ya yi gyara kan kalaman yabon da aka yi masa a wani taron siyasa. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya bayyana cewa ba daidai ba ne a jingina ikon cika alkawari ko naɗa da tsige gwamnoni ga wani ɗan adam. Yana mai jaddada cewa waɗannan abubuwa iko ne na Allah kaɗai. Ina son kafin in gabatar da jawabina in yi gyara ga mutane uku na wani furuci da aka yi a nan gaban jama'a. Na farko zan fara da mai ba da shawara kan raya karkara wani balai bajari da ya ce kuri'u wani karkara ne aka bida sun isa. Wannan ba gaskiya ba ne. Da kuri'u na karkara da na birane da ƙarami da babba da mace da yaro da kowa muna da goyon bayan ku da kuma haɗin kanku baki daya. Haka kuma ina son in sharhi ga maganar da Dr. Sani Ahmad ya faɗa cewa ni gwamna mai faɗa da cikawa. Wannan magana ba gaskiya ba ce ko kaɗan. Allah ne ke faɗa kuma Allah ke cikawa, amma muna yin niyya tare da neman Allah shi taimake mu gwargwado mu sauke nauyukan da a bisa ga kawunanmu. Haka zalika baitin waƙar da ke cewa aluwa mako mai ɗora gwamna da cire gwamna ba gaskiya ba ne. Allah ne ke bada gwamna da cire gwamna. Zan yi gyara kuma ga baiti na Augustine da yake kiran mai gidanmu kuma jagorar wannan tafiya ne aza gwamna kuma ya cire gwamna. Wannan magana ba daidai ba ce kuma ba gaskiya ba ce. Allah ke bada gwamna, shi ke ba shi lokacin da ya dace kuma shi ke sauke shi lokacin da ya dace, amma sarki jagoran mu ne kuma yana aza tubali kuma yana shigewa gaba game da tabbatar da abin da Allah zai tabbatar. Kalaman gwamnan sun jawo hankalin mahalarta taron, yayin da ya buƙaci a rika kiyaye gaskiya da kuma gujewa kalaman da ke jingina ikon Allah ga mutane.